tafi zama zagi, tafi zama zaki soyayya in ka so an so ka yafi maɗaci kalmar ban so in ji ko wata rana. Tafi zama zaki soyayya in ka so an so ka yafi maɗaci kalmar ban so in ji ko wata rana. Abokanai albashiri kuce da ni gora fari zan ba ku labarin soyayya. Na same ta na ci gari ɗaya mata a dangare wacce nake so mi auren soyayya. Babu gudu ba ja baya akan so ni ke na ciro ke za da rike mi auren soyayya ce manufata. Wanda ya ce bai san soyayyar mu sha mai sauka Allah ya kare mu tuni mai sha ba da gudun zancen koma waye sauraro bai za ku faɗi gwara ku yi mana kyakkyawan fata. Na yi mafarki ke ni da ke an ɗauro aure ga mu a daki ke sallar munnar aure na zama sarki ke yau fa da ciki zan tare ba rabuwa zami da ke ba har abada mu zamo tare da na farka murna ta kama ni na ji dama za ta kasance haka na rufe soyayya da 'yan mata. Masoyi bude idanunka ka zo ni zanku zai zama gaske mafarkin ka bar yin shaku da yardar rabi wata rana muna yin taku a bikin mu na aure ni takun shaku ni da kawaye kai ko da abokai ranar sai murna za mu gwada waye fi kwarewa a rawa manufata. Tafi zama zaki soyayya in ka so an so ka yafi maɗaci kalmar ban so in ji ko wata rana. Zaki soyayya in ka so an so ka yafi maɗaci kalmar ban so in